هاتي على صلاة الفاتحة. إنك أنت السميع العليم. سابقكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابعاً السياسة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر وتعليه بنظرة تأتي لنا بالظفر. منا بياني بأكام سبوبهم سو عباد الرحمن ديننا والديان لغتكم سبوبهم سو سنما الله يسن ياسو جاغورو لي أتكين الدين الله يسن ياسو جاغورو لي غب ما ستاقوا ما صوران الله ما صوران الله وجعلنا للمتقين imama kasanya mu masu jagorori ga masu tsoron Allah to takawa din nan ta kasu kaso uku yasa allazina amanu amilus salihati jinahu fima daimu izamat taqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsin kajita a islam kajita a iman kajita a ihsan duk gabaki da to duk wayannan ibadan rahman dinnan da yake ibadan rahman ne to sunne ma Allah ya sanya su jagorori ga wayannan masu takawa dinnan idan iya islam ka tsaya da fadar halal da haram da kaza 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 Allah ya sanya ka jagora ga wannan bangare da za a koyi da kai idan kuma ka kara da imani din duk gabaki dai Allah ya kara da wannan idan ka kara da ihsani din abu daga nan duk gaba gida yana daga cikin fahimtar wayansu daga cikin mazhabobin musulunci yana daga cikin fahimtar ƴan uwan shi'a suka ce wannan waje yana da girma ƙwarai da gaske wannan waje wanda zai bayyana ƙarshen zamani ake roƙa ba wai kowa ne zai zama su a ganinsu sharifan nan kaɗai su ne muttaƙai kuɗu bai ma'ana mu kuma a ɗariƙa mu ce kuɗu bai da abin kusan iri ɗaya ne sai dai sunaye shi ya bambanta duk gaba gida kudubai ma'ana to wanda zai zama shugaba ga wayannan kudubai lalle zai zama babba to kuma duk ya karba kowa a ɓangarensa shugaba ne kuma bai hana akwai babban shugaba ba duk gaba gida idan ka dubo da yadda muka taso tun da alamtar ila rabbi kamar da zilla da wannan wanda zai bayyana ƙarshen zamani da kaza kaza da ake lallai kaga karatun ya ta duk gaba gida to kuma shi ma idan imamu mahadin ne idan ma kowaye din wanda zai bayyana nan ƙarshen zamani din yana daga abin da zai yi shi ma wa ja'alakum khulafa al-ard shi ma ya sanya almajiransa duk su makalifo yau su ka mulki da ɗibi babu ƙaharu ciki kowa ya rabe su ya fifita ba gajiya to duk gaba gida da aka dai duk su ma shugabanni ne duk gaba gida saboda shugaban shekani radiyallahu anhu yana cewa za ka ga muhadara bayin hadara din khadi'ina min mun sun kuyar da kai saboda kwarjini da kaza kaza amma mu ne sarakuna a masarautar turkiya gaba gida ƙarƙashin daular usmaniya a wannan lokacin kuna menene mulukan bauka mamlakatar turki duk gaba gida mune sarakuna ita ba muna faɗi wannan magana ba don son mulki a'a sai dan na faɗe ta don son karewa cikin malikul mulki karewa cikin mamallakin masu mulki duk gaba gida to ko sun nema din nan ba wai sun nema ne don mulkin ba ko don duniya ko don kaza kaza a'a sai dan karewarsu cikin Allah da kuma hidimarsu ga 'yan adam karewa cikin Allah girmama Allah
tafiya cikin Allah sairi fana'i cikin Allah da kuma bautawa baye da kuma hidima ga bayin Allah saboda Allah zai dinga ajiye su a sunaye har in Allah ya taimake su daga zama ibadul rahman shi ko fardul jami yana can abdullahi ne duka baki da zama ibadul rahman ko su wakilce shi zama abdullahi din duka baki da duka baki da to shi ne wannan duk maganar mukaddamanci maganar kalifanci maganar waye duka duk ma ana ke kenan ba wani abu inda na abu daban ba duka baki da karewa hadaran Allah kalifantaka Allah cikin bautawa hidima ga bayinsa duka da ma su kan suna cewa shugaban mutane ka dumusu duka baki da to to shine da yake ya kawo kuma duk muka kawo maganar bambancin wannan na Allah tabaraka wa ta'ala da kuma na duniya din dukkan su mukamai ne wannan kuma Allah ya hada masa annabi Dawud Allah ya hada masa annabi Muhammad Allah ya hada masa duka ba wani suka yi wannan Allah ya hada musu wani kuma suna nasu bangaren kowa yana nasa bangaren to duka baki da to As-siyasatu wato magana akan siyasa kamar da yanda muka taho innal islama cewa musulunci ma farraka bainal dini was siyasa da bambance tsakanin addini ba da siyasa dan suna cewa al masjidu was suku masallaci da kasuwa in ba kasuwa ba za a iya zama a masallacin ba in ba masallacin kuma kasuwa ita ce ne su ka kwatawo da bacin zuciya ka ba inda zaka je kuma zuciyarka ta huta ba bautan Allah ba kaza kaza kuma yadda mutum ya ga komai kudin komai ya sa bin diga ya harbe kansa saboda ba shi da masallaci saboda shi kuma mai yana da masallaci ba ita kasuwa to yace ne shi kuma duka baki da to dole masallaci da kasuwa dole addini da daula in ba daula ba addinin ma idan ba kasa ba shugabanni ba yan sanda ba sojoji ba tsaro addini ma ba zai yi ba in kuma yana da kasa ba wannan ita kuma ba ta da shugaba kenan duka baki da saboda amfanin shugabannin kenan da ba ga abin da za su su kare rai su kare mutunci su kare addini su kare jama'a su kare kaza su kare kaza su kare kaza don sai ka sa kuma ya faru kuma Allahu la ilaha illa Allah to rijalud dini magajan addini yumkinuhum an yakunu rijalus siyasa zasu iya imkaze zasu iya wasu zama magajan siyasa mai addini zai iya zama magajan siyasa in ya karanci siyasa walakin ya karanci siyasa amma in bai karanci siyasa to bala'i ya samu duka baki da ce zai tafiyar da ita irin yanda ya san addini din nan to kuma sai ka ga abubuwa sun lalace duka baki da to amma in ya karance ta kuma ga addini to sai abu ya kyau duka baki da in ko bai karance ta ba fasikin da ya karance ta ma gware shi fasikancin sa shi da Allah ne can amma kuma in ya kware shi sai amfani yan kasa amfani kasashe duka baki da fasikancin tsakanin sa da Allah ne kai kuma imanin ka tsakanin ka da Allah ne in baka in ka karanta amma in baka iya siyasa ba imanin ka tsakanin ka zai taba ta abubuwa duk da yawa duk ga baki da siyasa sunan ta siyasa Muhammad Abdu wannan shugaban masa shugaban ilimin masa wanda ya kawo wannan canji da wannan wayewa a Misra duk ga baki da Muhammad Abdu duk ga baki da siyasa ta bashi ya shiga siyasa ya shawu ya shawu ya da karshe dai sai ta kai shi ga kurkuku haƙuƙira sai ta kai kurkuku kaza da karshe ce Allah ya tsine wa siyasa da duk ma wani ishtiƙaƙi da ya zama na siyasa sasa ya su siyasa ta kuma kaza duk wani ishtiƙaƙi na ta ma inda ya sha wuya malamai suka ce to wannan malami addu'ar sa kamar ya ce amma ba yana nufin kowace siyasa ba yana nufin siyasar da banza da ba ta da ilimi a ce siyasar ta more kawai kama karya ita yake ni duka baki daya to malamin da ya kai ta waje daya yayi siyasa sa cikin addini ya ji da zawiya sa ya ji da makarantar sa ya ji da kaza amma ba in ya fada bai iya ba ya lalata addinin ya jawo azage addinin shi duniyar sa ta baci lahirar sa ta baci kuma abin da yake so din bai faru ba duka baki daya abin da yake so din bai faru ba duka baki daya to shine
yana daga cikin abin da kaga da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa ga sunan masu addini duk sun yi mulkin amma abin da bai burge ba abin da bai orga da yawa masu addini irin waɗannan mutane na Misra da ake fada duk da baki da ikwanin musulmi da ake fada sun yi mulkin gashi na har shugaban kasa sun yi amma saboda rashin iya mulki su addinin ne a gaban su da kaza kaza ba san za su iya rusa kasar da za ta zama addini ma ba zai yi ba suka dau asrarar Misra suka ba wata kasa yana daga cikin abin da aka yanke ma hukunci a kansa na mutuwa kenan sun dau asrarar kasar su sun ba wata kasa saboda to wannan yana daga cikin hadari daga baki da yanzu kaga muna yara dai amma dai mun ji daga baki da tarihi gashi nan kullun yana ba mai tawa yanzu wanda suka yi ayatullah da ya juyin juya hali a Iran din nan ba shi zama shugaba ba sai dai komai na mulki yana hannunsa bukada nawa tana hannunsa amma shugaba ya kafa wanda ya san kan siyasa sai dai da sharuɗɗuka da sharuɗɗuka da sharuɗɗuka shine shugaban kwamatin wanda suke saukewa suke ɗorawa idan shugaba din nan ya bi tsarin nan da aka sa kaza kaza ya ta mulkin sa in bai bi tsarin nan ba da wanda aka sa ya kasa ma wani aka kuma kawo amma mun ga gari muke zuwa kariyar kaza ko kariyar zan ce zauna a kan kujerar mulki dukkan kaza ka kasa da gidan ka ba ko ka kasa da unguwar ka ba kana so kasa guda ka ce za ka data da mabambantan addinanta da mabambantan ra'ayinta da jama'a da kaza kaza ka yi ganin da nan sai ganin da nan abubuwa sun baci duk da baki da to sai abin da sai a hankula ma'ana duk an ce masu addini za su iya mulki ma'ana in sun karanta yanzu da babban malami na a Kano mai wa'azi kaza kaza sai dai ta fiye je karatun siyasa sannan ya zo ya shiga siyasa yana da kyau wani duk da baki da sai ka karanta amma ba karanta ba bare yanzu da zamani ne na mugunta yan siyasa ma alƙalin siyasa a ƙarke bare kai yanzu zamani ne na mugunta da an ga ka jagoranci wani abu so sai an yi yadda za a gurgunta abin don a ɗora gurguntawa abin a kanka don a ɗora gurguntawa abin a kanka duk da baki da ko an su zai sace wa yan su kuɗi ko an su zai su lalata a ce duk kai duk da baki da amma an ka iya shikenan wanda ya iya sunansa ya iya duk da baki da ba ba wai don kaza kaza ba don mun yi taron addini ka za ka kuma tsaye da shugaban kasa mu yi kuma tsaye da shugaban kasa wasa ne duk da baki da kuma mun ga waɗanda suka fi mu tsari wanda kuɗi yake hannunsu wanda daula take hannunsu wanda kaza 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 duk ga yanda manya manyan shehunan nasu duk ga su nan a kurkuku suke mutuwa da an daure su duk da baki da mu ma haka ake so manyan shehunan mu da a sasa ku wallahi tallahi na halarci Shehu Abdullahi radiyallahu anhu dan shehu a Lagos lokacin da MDUC ya tsaya takarar shugaban kasa Shehu Abdullahi yana hira sai Shehu Abdullahi ya ce masa MD wallahi ba na so in ji an ce almajirin shehu wani abu ya same shi ko an daure shi ko ya wani abu da abu ya same shi wannan neman mulkin naka na so ba na so dai amma wallahi ba na so in ji wani almajirin shehu wani abu ya same shi kuma MD kai din nan ba ka wata hikaje fas ba ka wata hikaje kaula ba ka tawon kada wani shugaban kasa in kada wani shugaban kasa kai kai ya laka yi da wayannan abubuwa laka kuma haka ne ba ya ka ta ce MD ya zo gashi nan mu je mu ga shi ko mu ga shi a masallaci ko kaza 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 sai ce shehu ba mulkin nake so ba sai ce shehu ba mulkin nake so ba to me kake so yace gani ne a kasan nan an waye gari ba wanda ya isa ya nuna wa shugaban yatsa ni kuma shi ne ɗan mutu a hannu ba wannan abacin manya gari ne a ƙasar na hawa an gan shi a hazara ba za ka ce shi ne wannan ba duk da baki da an gan shi a hazara ba za ka ce shi wanda yau da haskensa da kwarjininsa da kan da kaza kaza gani ne an waye gari a ƙasar na ba wanda ya isa ya yi wa shugaban haka shi ne ya ce bari nuna mara akwai ne a ƙasa ba wai shugabancin nake so ba wallahi duk da baki da to wayannan dai duk magana ba fa cewa wani da ya haube yi daidai ba ko kaza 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 wai dai wanda ya iya yayi wanda ya iya kai yayi kai ya basa in ba haka ba zai ja wa kansa halaka zai ja wa kansa ya asarar duniya din ya asarar lahira
shi bai amfani duniya ba shi bai amfani jama'a ba shi bai amfani iyalinsa ba duk gaba ki da duk musale ga sunan a duniya sai dai mu ba ma daukan darasi dan ikwan musulmi ne ya isa duk gaba ki da duk gaba ki da musale duk ga sunan a cikin duniya duk gaba ki da baki da to gashi nan yanzu Tunis din ka duba ta dinnan babban shugaban majalisa din malamin addini ne da karaka amma yanzu haliyan yana hannun kotun sojoji saboda ana tuhumar sa duk shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza su ake koyi so dai a zama irin su ko amma ka ga inda ta karki kaga ya iya addini amma ta wajen mulki ko ta wajen kaza kaza sai a hankula duk gaba ki da tuhuma ce mai ban mamaki kuma sun ce tuhuma duk sai ta kewaye Afirka duk gaba ki da dan yayi abubuwa duk Allah ya kiyaye duk gaba ki to zauna lafiya zauna lafiya mun karanta mu kyau musulmi su karanci komai su karanci siyasar su karanci waye din su dai su duk gaba ki da yana da kyau kan dariƙan su karanci siyasar su karanci waye duk gaba ki da an ba haka ba sai inda Allah ya zaunar da su su yi na zawiya ma a ce ba ka iya zama zawiya ba sai ka jefa da sarki ka yi shekara bakwai dan siyasa wani ta siyasa ba sai ka jefa da sarki ka yi shekara bakwai za ka iya juya zawiya ka duk gaba ki da ka iya da nan ma kawai ya isa duk gaba ki da abin da wani yanayi duk masu isma da abin da kai ban ba himmar ka kai ba ta abu sai ka ga abu to je walakin nan musulma don haka malamai sun yi littafai da yawa a kai sun yi littafai yanzu Ibn Qutaiba ya yi al-imamatu wa siyasa littafi ne mai kyau mutum ya karanta yanzu alherinta da sharrinta al-imamatu wa siyasa da kaje kasuwa kace al-imamatu wa siyasa na Ibn Qutaiba gashi na kasuwa wannan littafi ga gari akwai wannan uwanmu daga cikin yarabawa da yayi wannan littafi mai kyau na samu littafi na tace duk abin da ya kawo a ciki ko Allah nayi ta neman takaddar wallahi Allah ya hana ni gari tana cikin littafi daga nayi ta neman ta amma da ya dace takaddar ma littafin ba zai karanta amma na tace duk yayi littafi mai kyau kwarai da gaske ya faɗa abubuwa mai hukuncin na gadan ko na siya ko na zaɓe ɗin ko na waye ɗin da kaza da kaza da mai ya dace ko na gadan ko da ya yi ga abin da yake gaba ga abin da ya dace ga abin da ya dace ya tabarakallahu ya kawo abubuwa duk gaba ki da ko a Allah ɗin ka yi rike wannan to za ka yi rawa gani ƙwarai da gaske za ka yi rawa gani ƙwarai da gaske ko a duniya ɗin ce ya rike wannan kyara na yi ta neman takardar ido Allah sai wani lokaci insha Allah inda an ka takarda wata munasaba a karanta a ciki to in dai mazajen addini sun karanta siyasa to ba laifi siyasa ba ta cuce su addini ba duk gaba ki da siyasa muna da manyan ɗan ɗariƙa muna da manyan musulmi a siyasa majalisa a ila a manya wadanda kuma wanda sun yi rawar gani masha Allah sun yi rawar gani amma dai kowa idansa alfaike ba mu da ɗan majalisa ba mu da kaza kaza duk wayannan ɗan majalisa ɗan ɗariƙa su waye kuma yan su da suka yi amfanin ni da suka yi ne suka yi duk gaba ki da ka kore mutane daga hadarin Allah dai sai dai a watsa su duniya da za su lalace su lalata ko da haka kome ya lalace me faɗa wannan ko ya dawo duka ta dariƙa ta lalace wannan abuwa ta lalace kuma duk ya kore mutane daga inda za su sa kan abubuwa duk gaba ki da ka ji abin da ake lalata duk gaba ki da to walakin nan musulma sai dai musulmi siyasatuhu siyasar sa fi rifatil islam fi rifatil islam ko ko ba ta yasa to yayi cikin daukaka musulunci kaulan wa filan wato magana da aiki to kaga cikin daukaka addininsa cikin kare da shauran addinai ma da suke kasa tunda yanzu madaniya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara kafa constitution na ƙasa a wasiqa wasaiqul madina wasiqatul madina wannan wasiqa da manzo Allah ya rubuta wannan constitution da manzo Allah ya rubuta a Madina shine constitution na farko a duniya na birnin taka yanzu ƴan ƙasa ƙasar suke karewa kuma su zauna lafiya bangaren-bangaren addinansu da bangaren-bangaren yadinsu duka baki da amma ga jami'a nan ta tattare su da ƙasa nan ta tattare su duk wanda ya ha'inci ƙasa to 'yan cikin nan su haɗu su yaƙe shi saboda maha'inci ne
ya haɗinci ƙasa ba zancan addini ko zancan ƙabilanci ko zancan kaza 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 ba wasu wannan wasiƙa ta majina ɗin nan malamai sun yi littattafai a kanta da yawa sun fitar da hukunci kuma malaman musulunci su ne wa turawa taƙama da ita ba sai yanzu jireb ko a cece ta zo ta kama wayansu kaza kaza ko majalisar ɗinkin duniya ta kama kaza kaza annabi ya fara sallallahu alaihi wasallam lokacin da duniya take sakaka ta larabawa da kawaye amma rumawa suna da nasu misrawa suna da nasu duk ga baki da wannan tsari duk ga baki da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama shi ya dace wannan wasiƙa ta madina alhamdulillah mun karanta wani abu da cikin ta duk ga baki da a ji duk ga baki da wannan kenan to lalle wanda ya kama dimokuraɗiyyar ma ga baki da George Washington kowaye ya ce in ta lalata addini ko ta lalata zaman lafiya to ta zama ba dimokuraɗiyya dan adam zai zauna ba shi da addini ba ya zama banza ya zama banko dan adam zai taɓa yin shugabancin ko kaza kaza ba zaman lafiya ba duk ga baki da to in ta lalata wa'innan guda biyu ta ma ta zama ba su ba wanda ya kafa can ma ke yau duk gara to a gaban can shi a kan hanya yake duk ga baki da to waman a ana fi siyasatin wanda ya taimako cikin wata siyasa ta bayin addini ta bayin da ta sabawa addini limalin da kudinsa au jahil ko wani matsayinsa baka annama ba'a ukhra bi dunya kamar ya siyar da lahirarsa ya siyo duniya ne Allah Allah ibadallahi faɗi gaskiya ku faɗi gaskiya ya mutiya bayin Allah na hada ku da Allah na hada ku da Allah ko ku gaskiya ku bu gaskiya qulil haqa wa law kana murran faɗi gaskiya ko dai ta kasance mai daci ce haza wannan fa ma'a bara'atil abdi tare da kubutan bawa min kulli hawli daga dukkan iyawarsa wa quwwatin dukkan karfinsa wa taslimi li muradillah da abinda Allah yake nufi abinda Allah ya shirya ga inda muka zo karshen zamani yana daga cikin fahimta addini ka fahimci zamanin da kake ciki ya daga cikin fahimta addini ka fahimci zamanin ka to sai addinin ka yana lafiya amma an baka fahimci zamanin ka ba to ka kade addinin ka yana cikin hadari haka kawai wannan lokaci tun wajen 1922 ko 23 kalifanci ya kare a cikin addini kalifanci ya kare Turkiya daular Usmaniya nan tun daga nan a total rap yazo ya rusa ta duk gabaki da to ya zama dai duniyar musulmi tana daya duk ga baki da ya zama duniyar musulmi ta fama gare ga duniyar musulmi masu bin mazhaba kaza ga duniyar kaza ga kaza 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 kai ha kai da ta sauran wani lokaci ka ce wai kalifanci za ka yi imamu baya'a da imamu baya'a da kaza gashi na imamu baya'a da an buge shi an buge duk mabiyan nasa duk ga baki da bai amfani ba bai amfanar ba ya jefa mutane cikin halaka ya jefa mabiyansu cikin halaka ya jefa ƴaƴansu cikin halaka ya jefa kaza kaza ya rusa ƙasa ya yi kan duk da baki da ko kuma kai ka dinga kira ba za ka ga wani shugaba ba sai an mamu baya da kitabu suna ina kitabu sunan take da za a yi mamu baya da shi a wannan zamani a wannan zamani duk da baki da wanda aka yi wacan kakansu ba ka bi duk da baki da sai wanda ka ce mutum sai ya yi abin da babu ko ba sai ya yi abin da sanin da haka annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi kusan shi ne ƙarshe-ƙarshe jibril wannan hadisi da duk mun karanta shi a makarantun islamiyya a makarantun dare a karakar kowane yaro za ka gaya sa wannan hadisin zuwan jibril wajen manzon Allah a surar mutum ya tsada alaina ratulun shadidu ba ya bi siya bi shadidu sa'adu sha'ari kaza layi wa alaihi asalu safar wa layi arifu min na hadu wannan hadisin kowa kusan ya iya shi duk da baki da har ya tambayi manzon Allah wa mal islam wa mal iman wa mal ihsan sannan mata sa'a da wannan lai da man masul an hadi alamin sa'id wanda ake tabbaya bai mai tambaya sani ba ka san ka'idar da Allah wanda yana daga cikin asrarin Allah wanda ba a fada duk da baki da sai ce to akabirni an amarati to ga ya mun alamomin ta kanan galibin duk malamai wa'annan hawa uku suke fada ilimin musulunci ilimin imani ilimin ihsani
المسلمين كرافتك المسلمين نعم مدلل هذا شو دي كرافتك نعم شين بيجوه شين دفعك يهيدا التفاهم شو دي كرافتك اللي بيوم إيمان إن شين علم الكلام هو علم التوحيد ده معلمان سر التفاهم شو ده كومن اللي من إنسان إن شين قال يقول إن ده كذا كذا ده ورد دي كان شو ده كومن وانا ورد دي كان يشيك ما ومدي كرافتك سبيل الشيء أنت عبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك مراقبة ذاك كي مشاهدة كي معرفة كي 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 سيدو صارو بكن دا سكا سادة كومي كافن كزونان دن دقا باكي دا كافن كزونان دن دن وردانس دقا باكي دا تو قالي بينا عكس اياه اما قالي بينا لسنا تيوا ابو هدني سنن كسن زامن كسن علامو من كياما كسن علامو alamomin kiyama sun zo lokaci yaro ba wanda zai ce da Allah dan me kai hikima sace kai kuma ba kai saka canjawa Allah ba to tunda ba kai saka canjawa ba wani abin da zai amfane ka ba ba kai saka canjawa haka ne lokacin haka yake to yi abin da zai amfane ka itsari fa wala wa Allah na ba rika ya abin da amma ka ki abin da zai amfane ka ka zo kana cewa Allah kaman shirin ka bai yi ba sai na canja a ga waye mai ƙarfi a tsakanin ka da Allah dinga baki da to kaga shi ne abin da ake nufi dinga baki da sanin wannan abubuwa sanin mutum ya san zamanin sa wallahi shi ne babban karatu ba haka ba zai ta shan wahala zai ta kaza kaza kuma abin da yake zatan nan ba zai yi ba saboda ba zamanin sa ba dinga baki da to في كل منهره واتو اتجين دكان دم بيانا سا والرضا بالقضاء دا يدا دا حكمتين الله تبارك وتعالى سبيل زامن ني ومن السياسة يلا دا سكين سياسة انكا اياتا الموافقة مع عرباب الدول كداتي دا واتو شوا غبنين قساشي من ملوك ندك سراكنا وامرائي دا واتو حاكمانسو ورؤسائي دا شوا غبنين nin kasashe lil hukumati na hukumomi da gwamnonin su da waye karka ja fada ba su abin da yake kanka nasu kai kuma roki Allah lafiya ba su abin da yake kanka nasu roki Allah lafiya duka baki da hukuma ta zamanto wuta ce a wajenka ka ji dimi kawai amma ranka sa hannu ka ji dimi ka nemi abin da ya dace ka nemi abuwa daga amma ka ci za ka adawa ko za ka yaƙi za ta yi kaca-kaca ta kai ita kuma ce tafiyarta kai kuma har abada baka tashi ba dama kwana biyu zai yi kawai ko kwana uku ka je ka taɓo shi ƙasa-ƙasa da kai kuma sai an tarbi tausayi ka kuma ya gani kuma har abada baka yi saka kuma tashi ba duk gaba gida ta gani ta ba ka fama kan zo ka shige duk gaba gida neman Allah lafiya to wannan daga cikin ka iya siyasa a in kace za ka taɓo su to duniya tana hannunsu wuka da nama biyar a hannunsu duk gaba gida shi ma wannan karamin Allah ne a nan a zaune yake gani tunda wuka da nama duk tana hannunsu kace kuma za ka taɓo shi duk gaba gida wanda dai duk magana ce ba wai an ce karamin Allah ba kai ga ya ce karamin Allah ka ta uzu billahi kan ba karami ba babba Allah shi dai ne shi ne komai duk gaba gida to kace za ka je ka taɓo shi duk gaba gida yana daga iya siyasa ka kyale waɗannan in san mukamin da ke kai maje ka ka shiga siyasa ka je ka shiga ilimin ta ka je ka shiga kaza kaza wata rana sai ka ga kai aka tare a danja shugaban ya zo ya shige ana jiniya wata rana sai an tsare shi kuma ko yana kofa kai kuma a ce ga ka an zo an shige da kai ana yi ma jiniya ba ba da rigima daga wannan shi ne iya siyasa kaza kaza shi ne iya kaza kaza amma ana ta koya yan wasu haikewa shugabanni ko su haikewa kaza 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 su yi kasa kasa da su kuma ya tafiya sa ba ruwansa duk gaba gida duk gaba gida shi yana cewa kai tsoron mai tsoron Allah saboda addu'a sa in yake ta ma isma da azum sai an tauna ma ruwa kai tsoron mara tsoron Allah saboda fasikancin sai ya keta ka ba abin da ya bar to sai duk duk gaba gida duk yin ka ji tsoron su duka yana daga iya siyasa ka zauna da masu siyasa lafiya wanda da wasu yasa lafiya ka ba ka siyi aikin su ka yi aikin ka kuka yi nema ka kuka yi noma ka kuka yi kaza ka kuka yi kaza ko kaza kaza kai ka san wanda kake so a zai ka yi duk zabe ka yi ko kaza kaza ka reni jama'an ka shirya jama'a ka daga ka shiga siyasa kai ma bai har Allah ya sa
kotaran haka kai abin da ya yarda amma ba in mutun ya yarda ma ba haka ne in ma bai yarda ba ma haka ne diga baki da nawa ne suka taso abubuwan ba su sha ba diga baki da da sun yi wani aiki ma da sun yi da sun rona lafiya diga baki da to waya daga cikin yana da ci abu wani yana irin wani yana da kyau Musa Mari ne gashi nan diga baki yana da kyau koyi wannan diga din mai so yaje shiga ilimin siyasa ilimi ne mai zaman kansa fanni ne mai zaman kansa dan kasa ne shi da komai ne mu farin jinin jama'a ya iya jama'a ya iya kala kala ya da in kana so a zabe ka in kana so ka ci siyasa ka girmama jama'a ka zama na jama'a ka kaulakanta jama'a wata rana kuma ka zo ka ce kana neman su ka kaulakanta jama'a wata rana ka zo ka ce kana neman su duka baki da ka girmama jama'a ka ja jama'a a jiki ka ka zama na jama'a to shikenan kuma ka kula da alƙawurran da kai ka zama mai rike alƙawari ka zama mai kaza ka zama mai kaza to shikenan ka zama mai hikima ka zama mai tausasawa fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fadlan ghalizal qalbi lam tanfu min hawli fa'fu anhu wastaghfir lahu wa shawirhu fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah shehu yace duk siyasa tana cikin wannan aya duk mulki yana cikin wannan ayoyi da baki da wannan magana duk ga baki da saboda babban shugaban kasa ake gaya gashi nan na duniya da lahira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wastaghfir lahu in Allah suka tabo ne ma musu gafara ya Rasulullah fa abu an in kai suka tabo kuma in musu afwa wa shawirhum fil amr mun kai shawara da su a cikin lamar duk ga shi Allah ya haskaka ma Allah ma da shawara duk ga baki to kuma aka yanke shawara aka tabbata to fa idza azamta to tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah kuma da dogaro ga Allah shine a ba shawara ko a ba sababi da wannan aya ta ta duk ga baki sai an yi shawara sai an tabbatar sai an bi sababan sai an tawato in aka kuma tafi aka to tawakkal ala Allah to a ce tawakkalna ala Allah to ma'aikata tunda an tabbata ba hannu abinda za a yi ke duk ga baki to wannan shine magana ƴan uwa duk ga baki amma kan kowane gaula ya taso ya ce sai to mu bari duk kowa ya kwashe siyasa duk ga hinan yan kasa su ta zage mu yan arewa ne kaza muke kaza mu kaza mu kamata kasa mu muke to ba fanga mu bane to haka ma kuma cikin Allah din ma jagoranci cikin Allah da komai wanda Allah ya rabansa ne kuma wanda ya cancanta ba wai zancan sai ilimi sai kaza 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 no ne mai ilimi aka tsallake shi aka ba wanda ba shi da ilimi duk ga baki da tun farko ma ba ma yanzu ba zancan sai ilimi da hakuri ake yin jagoranci bi ma sabaru da hakuri sun ji da hakuri ya iya da kaza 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 sai duk ga baki da bi ma sabaru duk ga baki da saboda sanin wannan sirrin da hakuri Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu da ya ba su khalifa sunan radiyallahu anhu khalifa ce yace to la taqul shay'an wa la taf'al shay'an karka ce komai karka aikata komai karfin ka na Allah ne to tafiyar da shi cikin Allah diga baki sai aka rona lafiya yayi jagoranci duk wanda ba su yadda shahida suka dawo suka bi shi cikin Allah ma diga baki da la taqul shay'an ولا تفعل شيئا ده قولي يا قاري انا دغ باكي يا تيمتي يا ما هوتو يا اي بيوري انا ما كان يا انا ما دغ باكي يا تو وانا بده باسا باكي ني cikin fannonin mutane ba dukkan baki da wai karatu wa'azi ne fa masha falyum fatilka sa'adatu wa masha falyakhur wa laysa bidai shikenan to muje bi kulli ma la yamussu karamata al-islami duk abun a cikin duk abun da bai taba girman musulunci ba to ka bi su a cikin wannan duk ga baki daya fa innahu mun gode Allah da ma musu musulunci mun gode Allah ma da na zamanin ba sai da ma musulunci suke wasu shugabanci ba sun ce dai sunewa musulmi da kowaye ma duk ga baki da to koman ku yana na hannun ku duk ga baki da amma wannan ma zancan ma masu cewa su na musulunci ne ko kaza kaza duk ga baki da duk ga baki da kuma da yawa ba aka yi bayin Allah a zamanin nukan wanda suna kallo ma an taba abubuwa saboda ba su da iko ko ba su da karfin canjawa su je haka kawai abu buge su duk ga baki da sai su shiru su bi
sai su su akwai cikin sahih bukhari ko ai wanda yake cewa ya ga manyan limamai malaman hadisi ga baki da suna zaune a karkashin wani khalifa ya dade bai sallar juma'a ba yace na gan su suna yin sallar alzaune amma ba su nuna ba za su tashi ba ana gan suna yin sallar su a zaune duk ga baki da ba da cewa sun nuna ga duk abin da ga sun da ma duk ga baki wannan shine da ta zauna lafiya duk ga baki da kuma lafiya yawa din sun zama shugaban yayi abu saboda ka fitina tashi da komai sai su hakura tafi lafiya dan kada kasu je garin neman haƙin su su tarwata ƙasa garin neman haƙin su tarwata ƙasa duk ga baki da su zauna su karantar da jama'a su zauna su shirya wata jama'a tun daga farko hatta zama jama'a wanda za ta iya ɗaukar nauyi za ta iya ɗaukar abubuwa ya ba a ce sun tarwata ƙasa duk ga baki da wannan da yin an duba littafin abin da za a ga wannan duk ga baki da to فإنه يندى مغانا تكي لا داعة لمخلوق بعدي تكين وانا أبن حديثة في معصية الخالق تكين ساق أما حديثي إذا كان هذا قلبي كما وانا منستر نيكو كما وانا قلبي نيكو كتن جادة هرمو إذا كما ما لمينة دا أكا قساتي إذا كيبو كذا كذا كتن جادة باكي إمبا وانا أكا دب تكين أن تن جادة زوتي فذلك أبقى الإيمان لكل رمى إيمان تظلنا لافيا قصة تظلنا لافيا تو فعند الله والمدارة صدقة رراشي صدقة ني حق يضو النبي صلى الله عليه وسلم هنا تشوى الله يقول مداريا ميرا راشي الله يقول ميرا راشي بقى كريا لا كريا كذا كذا بقى الله يقول ميرا راشي بي أصل نعصل توصى ساعة شيني مداراتي to wal mudarat sadaqatun mudarati sadaqa ne ka nuna kai da su kai kaza kaza ka ba za sadaqa dan addinin kai tafi lafiya dan jama'a ka tafi lafiya dan lamuran kai tafi lafiya kai mudarati da su kai rarashi kai kaza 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 za a ce ka zo munafi ka zo malamin gwamnati ka a faɗa da abin da za a faɗa wanda bai yi wannan ba ya je shi kuma inda za shi duk da baki da to والمداهنة حرام المندهنة كما حرام نيشي نيودارا والمدارات أبند أكيتي ومداراتي فالمدارات أبند أكيتي ومداراتي توسى ساوا كوكو الرراشي هي بذل ما في الوسع شيني كبادة أبند أكيتي كين إيكوان إيا وكا لسلامة الدين جمع الدين كي ذونا لافيا وما سيكا أمباد والأم كديبا يا رب annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya la'anci mai bada cin hancin da wanda ya karama tilin malamai sun tafi inda hakkin ka ba to mai kama da cin hancin bayar ba da kai ake ba bayar eh wani kasuwan ka wajen ka bayar in wani aikin ka wajen fito sai ka bayar ba da kai ake ba in ba za ka iya a baka lafiya ba sai ka dan ba da wani cin hancin bayar duk ga baki yanzu duk tsinuwa ta tattara a can duk ga baki da kakka zo ka ce ka ruwa ina to wayannan ba mu jama'a shine fa karatu shine fa karatu dan in an karanto karatu to sai ka lura yaya manya suka fahimci karatu tun daga shi wanda ya faɗi karatu sallallahu alaihi wasallam yaya ya aikata har kuma ɗan makarantar na farko yaya sahabbansa suka aikata yaya matajiai suka aikata yaya kaza yaya kaza har kuma azo ƙwararru wayayyu masana na zamaninka yaya suka aikata ba gayyana ayya ba ba buguwa hayaniya ba ba wannan ba ya suka aikata to kuma da suka aikata nan ya aka zauna lafiya ya aka karata to shi sallaha ga wani abu sai shi ga karatu ya rawaito amma kuma da shi aka aikata kaza kaza a ga abin da aka ji ga abin da aka duk ga baki ya to wal mudahanatu abinda ake cewa al mudahana shine yaudara ya tarku muradin shari'a shine kaman muradin shari'a li salamati dunya domin duniya ka tayi kyau ba wai dan addinin ka yayi kyau ba ba wai dan a zauna lafiya ba ba dan jama'a ka ta kuguta ba ba dan kaza kaza ba shehu radiyallahu ta'ala anhu zai mutanen almajiran sa na mali sharifan mali manya da jama'a su duka baki da sunan sai shehu ya zo mali daga baki da ce shi ko yau ga hukuma yau ga hukuma hukuma ta ce bata yadda ba da shigo daga baki da shehu ya to shikenan to ya hakuri mu hadda kowa a ƙasa kaza shehu muna da ƙarfi mu ne jama'a mu shehu ya ce duk ba wannan nake ji
ni bana tsoron komai ko dutse Allah ne zai sauka kai na ba ko dutse Allah ne zai sauka amma jama'a ta nake ji ina yi fada ga hukuma duk ta bubuge min jama'a ta me na cili ba ina yi fada da duk ta bubuge min jama'a ta me na cili ba ku nake ji ba wai ni kai na ku je lafiya Allah zai kawo wanda ita za ta ce ma an goda kai wai haku Allah fa ya kawo wanda Allah ya dauke wanda ya kawo shi ba shi da kansa yace shehu yanzu shi ne ma mai tsaro shi ne mai masauki shi ne mai komai ga suna kallon shehu ma ba damar su ne an sa yan sanda da shugaban su yan sanda da kaza kaza shehu musharraf ibrahim haidar shi yake bani wannan hirar da kansa radiyallahu ta'ala anhu yace Allah da yake fasana ta 4000 na faransa 4000 daga 20 daga 20 ko 4000 na tara 4000 na faransa ina shi 4000 a wannan lokaci ba wasa bane a wannan lokaci sai Allah ya sa na tara 4000 na faransa ina jira in shehu yazo ba da hadiya duk da rashi ko sai aka tunci kai wannan hali ga shehu ta a masauki duk shehu ne ga sa inda suke amma hukuma ta hana ma wanda zai je ita hena lura da shugaban yan sanda wanda shi yake ta abu kaza kaza shari'a ce hena ta san masa duk ga baki da sai na je na ce masa gashi sai dan kama 4000 nan duk ga baki da sai ce aje a kai wa shehu duk da sai na ce a ba na shehu bane ce nawa yayin da ce na kan ce akan ne ce so nake ka ba ni hanya je wajen shehu sai ce kai abu da hanya an aiko wannan abu da hanya an aiko shi wajen shehu kaga dan ga mutum ba ga da a kai ni kofar masauki na kwanka sa kofa ne sallama shehu ce bismillah shigo na buɗe kofa shehu ce mai suna na ya san shi mai suna kai bai aka ka shigo kuma ta hana ce shehu ka ji ka shehu ya ce wallahi ni ka ba na gode ni ka ba zo ka zauna ya ce shehu ya saki jiki ya min hira sai na so ina kullun na 4000 Allah ka ji yadda bayan Allah suka zo da duniya da zo sai mu da shehin mu da kwana mu ko ya ci kola wani dan sanda da duk abu ma sai tarwar sun ji ga baki da abu ma sai tarwar amma na lafiya ba kasawa bane ba kasawa bane da abu da ka nema a lafiya kuma hakkin ka ne ba wata rana sai ya zo ma lafiya ba kasawa bane in ko ka ce sai ka buta mutuna ka duk sai kai asara abu ma duk ai asara abu ma duk ga baki da abu na lafiya duka baki da iya hikima iya siyasa iya karatu iya kaza kaza wannan dishi ake bi duka baki da to wa bil khitami a karshe dai atadarru ila Allah ina kankan da kai zuwa ga Allah wa as'aluhu ina roƙon sa ubangiji tabaraka wa ta'ala bil sani iftiqari muslimin da harshen wato kankan da kai na musulmi gaba ɗaya talautakan musulmi duka baki da an yudrika al ummata ya riski al umma annabi sallallahu alaihi wasallam ummata sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya riski al umma annabi sallallahu alaihi wasallam wayansura al millata al muhammadi Allah ya taimaki wannan addini na annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan hawan sa fa innahu jibril ataku li yuallimakum dinakum wa yuwaffiq al jami'a Allah ya datar da kowa da kowa ga abin da shi ubangiji yake so ya yadda da shi wani dawi bi mannihi Allah ya warkar da falalarsa quluban al marda zukatan mu marasa lafiya Allah ya mana maganin zukatocin mu marasa lafiya mu ne marasa lafiyan ba kasa ba amin wa salam ya ba da fa'ida ma to ya ba da fa'ida ana koyar da mutane sokwanci da waye in abu ya fa wani ba Allah ya tabbata ya bada wa'azi daga baki ya tara ya kaza kaza mu ya dari ba muna wofi ya kaza sai dai abu ya tashi mu ce ta mi ta da ala din mu zamu dan maka duka kaza sai gashi da aka dauka mu na rasa ina ya gudu ko ko ina yi ba mu huta ba daga baki da to da mu dan maka mu je mu rasa kan mu rasa kasa ta mu rasa addini mu rasa gonakin namu mu rasa komai daga baki da to madalla to bismillah أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما أولئك الموصوفون
wa'annan dinnan da aka fada dinnan al-mawsufin wanda aka sifanta dinnan yajzawna al-ghurfata wa'anda aka fada dinnan bil awsaf da wa'annan sufofi guda takwas mai littafi sai ce da wa'annan sufofi guda takwas amma wa'annan sufofi mun kirga su sun fi guda takwas duk gaba ki da wa'annan sufofi tun daga allazina yamshuna wa ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawla sunan mustafiya da nutsuwa akan kasa وإذا خاطبهم الجاهلون إذن جاهلين سكايا موسى أبو مركو قالوا سلاما سيستير أغونا لافيا أغونا لافيا أمن سيتر بجيب يجيب يعيشوا كل يعيشوا سيسمع دم غنا بيكاو سو ديكا باكي دا كاقا بيكينا والذين يبيتون الربين سجدا وكياما ما سوكوانا سالة وبيالا كو تكوان بانداري بدري سكتا يسكي سالة دياي ديكا باكي دا سوني ما سين سالة داري ناكلوني dika bakina ko kasu rike sallar isha a cikin jama'a sai ka sallar asuba a cikin jama'a kamar sun yi sallar dare ne dika bakina kaga uku kenan wallazina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana garaba inna hasa'al mustaqarra wa muqama sune ba sai wa ubangiji ka juya mana da azabar jahannam azabata in ba kiyaye waka ba tabbatacciya ce dika bakina kuma a ce mutun jahannama ce makomansa mazauri da matabbaci yayi muni diga baki kaga yanzu ga sifa ta hudu diga baki ya wallazi idan an fa kullam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama sunan da sun ciyar ba sa barna ba sa yin kauro kuma tsaka tsaki dai diga baki duk mun yi magana wannan me ya barna a cikin ciyarwa ka bada kwabo ba akan hanyar Allah me barna a cikin ka bada ku amma dan ka bada kowa mai a cikin hanyar Allah ba kai barna ba dan ka ba wanda ya dace a ba kuma zai biya ka duk gaba ke ya barna akwai ka san mutum bashi da inda zai je ya samu bashi da inda yazo ce ka bashi bashi ka bashi ai duk wanda zai ce wannan to ina zai samu baka ta wanda ma yake ta zaka bashi ne na baka dan Allah shi kenan ka huta duk gaba amma Allah tabaraka wa ta'ala to in ka ba cikin ba na barin Allah ba shine ba abin da zai kuma ko iyalin ka kasiyarwa ko abin da zai taimake kasa ka kasiyarwa ko abin da zai taimake duk dai ka ba dan Allah duk gaba ki da duk gaba ki da masu yin ko dan gina masallaci ko da ko iyalin ka kawo ta ka ba dan Allah duk gaba innamal a'malu binniyati duk gaba ki da to ai haka biyar kenan duk gaba wallazina la yaduna ma Allahu ilahan akara kuma sune wanda ba sa bauta wani ubangiji tare da Allah da Allah ga wani ubangiji duk gaba ki da Allah kawai suke bautawa duk gaba ki da to ka gani ko to shida kenan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya ta kashe a kashe ko dai katangaitacciya ba idan Mustafa ka an soke rajam ba duk gaba ki da ko katangaitacciya a jefe ta ko yawa ko ko ne ba addinin sa duk gaba ki da to ka ga bakwai kenan wala yasmu ba sa zina Allah ya ba su halal gashi nan aure a shari'a sauki ne da shi sadaki girmamawa ne ba biya ba sadaki girmama wace ne ba siyanta ba dan ka ba da miliyan din kudi ba ka siyanta bane ka girmama ta dan ka ba da channels an daura ma aure zoban katimin min hadidi haka dai ba za a ce kima ta girmama kima bane girmamawa ne duk gaba da soyayya ne da girmama dika baki manzo Allah ya daura aure ko da zoban baki sar manzo Allah ya daura aure hadda kullu Allah ya ko koya mata Qur'ani dika baki da to kowa wanda sai zai ce so kake ni dika baki da to kai da aure yake mai sauki ruwa ina kai ina zuwa to kuma shawaran da mun yi magana a cikin sura kafil al-mu'minu na ko dika baki da wala yazuna ba sa zuna dika baki da saboda da Allah ya buɗa musu hanya da tawalatar da su da wannan wa man yaf'al zalika wanda aikata wa'annan kaga ne na takwas din kenan wanda ya aikata wannan abu guda uku da muka faɗa din nan zai haɗu da ukuban Allah tabaraka wa ta'ala kuma za a ninka masa azaba za a shi kyawa zai dawoma wulakantacce sai dai illa man taba sai dai wanda ya tuba ya yi imani ya aikata aiki ne kaga dai ayyuna can takwas din ko to wa'annan Allah yana canja munanan su kyawawa yubadillahu sayyi'atihim hasanat وكان الله غفورا رحيما الله بيو غفر علينا من جيل دغ باكيا سي نترى والذين لا يشهدون الزور سنه ده واسه شهدا زر دغ باكيا لا يشهدون الزور واذا مروا باللغو غانا غوما
in sun shige to mun tsallake ilamanta yabdullah sai atan sana kan Allah gafurur rahima wa man taba wa amila salihan duwan ya tuba aikata mai kyau fa innahu yatubu ila Allah wa dan zai koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala mataban komawa Allah ya saka masa duka baki da sai na tara wallazina la yashhaduna zura ba sa sheda zur duka wai za ko ba sa halarta wajen sheda zur din ma wai za maru billahi gawi in sun shude ga yasasshiyar magana ga abu mara kyau maru kirama sai su girmama kansu ko kallon abu ma ba su ko su ji maru kirama za su ga wasu ga ai su za su girmama kansu duka baki da an ce wani babba wani ya rubuto mazaji ya rubuto mazaji ya rubuto mazaji sai ya samu matarsa da san karatu ya ba ta ce ki ba ki ba ba ta ce lafiya ta ce a wannan wani sun kato ce da wani ya faɗa a gaban sa ba na rubuto su kai ga ce to ta ce wani ya ce kawo amma yana tambaye shi in ce ko alheri ne ya ce a buƙatocin sa ne da ba zai iya faɗa ba shi sai ya rubuto ma kajiyar da muka yi shi dan kan ji wani abu ne kuma ta ce ba ko ke zo kawo ya duba ya duba an kaci kaza kaza kaci ai wuce ci ai ba mu aka ce kawa ba mu aka ce ki kawa din da ran ta kan maru kirama wato shi mu ba bai da wannan ba sakon mu bane ba mu aka ce kawa ba din ga baki da ko kun ba sai ba za ma su kalla abun ba din mun yi bayanin wannan din ga baki da kaga yanzu ga su ba goma wai da babu bin lagawi yawa maru kirama sifa ta goma kenan ko diga wallazina idza zikiru bi ayati rabbihim lam yakhru alaiha summa wa umyana amma su azi bas a kunnan goshe ku da shi ma'ana ko su makance da ganga din sun ga ayar ba diga 11 kenan ko wallazina yaqulu rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun ko su ne suke ta Allah ka bamu daga zuriyarmu da matayenmu sanyin gidanduna shabi waja'alna lilmuttaqina imama ka sanya mu dagurori ga masu tsoron Allah shi shabi ko ku hada shi a ce shabi shi ma dai shabi ba addu'a ce a ce abinda suka faɗa ne daga baki da to masu wannan su kofi shabi nan ulaika yuzawna al-ghufrat wa inna su za su gaji matsaye manya a aljanna ko su za su ne suke da bene a aljanna hawa daga baki da aljanna darajatun hawa hawa ne wata kuma abuzu billahi darakatun ita kuma hawa hawa a ƙasa daraku hawa hawa a ƙasa da kuma waraku kuma hawa hawa a sama duk gaba ke da daga kan da yake da ake cewa din to su za su gaji matsaye masu girma a lahira bima sabaru ulaika yuzawna al-ghurfata bima sabaru sabida abinda hakurin da suka cikin cikin bin Allah da wahalar duniya da kaza ka duk yi magana wannan duk wai la qawla fiha za'a tare su da tahiyatan wa salaman gaisuwa dalale daga Allah salam qawlan min rabbir rahim ko kuma daga malaiku malaiku sa sannun ku da zuwa sannun ku da zuwa sannun ku da zuwa kai madalla kai madalla kun dace kun yi kaza kaza talibina fi ras da wama a cikin aljanna hasunan mustaqarra aljanna ta yi dadi a ce nan ne wajen tabbata ko muqamal nan ne wajen zama duk gaba gida kaga su bobi ne wajen guda 12 mustafiya su bobi ne guda 12 ne duk gaba gida ko yanzu zaunar gurfata ma'ana wanda ya faɗa suyudi tunda wannan tafsirin na ƙasa ya ga dalilin dinin suyudi ne duk gaba gida to ulaika wa'annan masu bobin nan guda 12 din nan yuzau ibadur rahman din nan masu wannan su bobin nan yuzau zaunar gurfata za a saka musu da bene ai addarjatul ulya ita ce daraja madaukakiya duk gaba ka su je aljannar firdausin ma duk gaba kida bima sabaru saboda abinda suka hakuri ala da'atillahi abu sabun Allah waila qauna ana ga masu Allah kenan ingila qauna ko kuma waila qauna su suna haduwa da su kenan badero talabu waila qauna ana wajiji yana hada su da fiha a cikin aljanna filu gurfata a wannan matsayi nasu tahiyatan gaisuwa wa salaman da abinci da gaisuwa da ko tahiyatan gaisuwa wa salaman da lalle ko tahiyatan gaisuwa wa salaman da jinjina musu
kalamar musu duka duk ya ku salam awlan min rabbir rahim duk gabaki ya to ko kuma gaishe wannan min al malaikati daga malaiku duk da yayi malaiku sun yi Allah ma tabaaraka wa ta'ala yayi to khalidina khalidina fiha kuma suna masu abin dawama a ciki asunat mustaqarran wa muqama wato mazauni da matabbaci ya zama aljanna ne wannan yaki ya kyauta ta Allah ya sa mu Allah ya ba mu shi albarka annabi sallallahu alaihi wasallama mawdi al-iqamati wannan zama ya zama aljanna ne ya kyauta tu kullu ma ya abau bikum raddi lawla du'aukum kullu ya musu ya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga yawo mutanen makka ko ga yawo duniya ma duk gabaki da idan kusan fasara bi ce da aya ulga ya rasulullahi ga yawo mutanen makka ma ya abau bikum raddi ubangiji na me zai ci da ku ya ubangiji na bai kula da ku ba bai damu da ku ba ubangiji na laula du'a'uku ba dan addu'a da kuke yi ku zo ku rike labulan ka'aba ku zo ku yi kaza kaza kuna addu'a ba Allah ka yaye mana Allah kaza kaza sun san Allah tabaraka wa ta'ala wajen yaye wa kaza kaza amma sun zo sun san Allah inni ma ta zo ne suke kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala to Allah ta ba dan wannan addu'a da kiransa da kuke yi ba ko iyahu kiransa da kuke fi shada'ida a cikin tsanani ko fa ya shefa ya yaye muku ko da ubangiji ba ruwan sa wannan falala ce ta addu'a to idan an tafi wannan aya tana magana addu'a ne wannan ya isa falala ta addu'a ba dan addu'a ba da ubangiji ba ruwan sa duk gabaki daya addu'a ita ce ibada gabaki daya dukkan kuma yazo addu'a ita ce makamin mu'min ko kuwa ma'anarta laula anna allaha yad'ukum ba dan ubangiji yana kiran ku izuwa ku bada gaskiya da annabi ba ba dan ubangiji yana kiran ku izuwa ibada ba me za ku yi masa me a ku da su bai bai sani ya halice ku ba dan ya karu ba ba dan ya karu ba ba dan ubangiji ya halice mu ne ba dan ya karu ba duk gabaki daya ba dan komai ma wani abu da za mu kara shi ba duk gabaki daya to ya halice mu ne dan me diga ya halice mu dan maslahar kanmu mu ga abubuwa ya gaya mana an muka yi sai mu amfano shi isa yake da suna hakimu wannan shine ma'anar suna hakimu Allah gwani da ake cewa duk gabaki daya ma'ana da haka ake cewa da likita hakimu shi ma likita sunansa hakimu likita likita duk aikin da yake zaka ba nasa bane na mara lafiya duk kai da kawo da likita yake dan mara lafiya ya samu lafiya duk gabaki daya duk gabaki daya zaka ga ya rasa bacci ya rasa kaza yana ta kai da kawo yana ta ya damu so yake mara lafiyarsa ya samu lafiya duk gabaki daya idan aka ce ga mutum yayi wani abu baya neman amfani ba dan amfani ba ba dan ya zama yawa sake nan dan Allah yake kore wa kansa wasa a fasitum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna Allah ya kore wa kansa wasa sabida yanzu yaro zaka ga yana ta wahala cikin rana yana ta hira yana ta wasa da kaza kaza shi bai san dadi ba shi bai har sai iyayen su ta sai ga Allah ta yi daga ranan nan ba sai Allah ya shi bai san me yake yi ba duk gashi shi bai yana ne dan dadi ba shi bai suwansa la'im wasan yara ga wahala a cikin gawa amma kai su ji burukun sa kai shi kuwa babba lahau shi kuwa babba lahau yake akwai sha'awa a cikin da babba ya so mu haya hankali ya gare ba zai yi wasan dai da ba dan wata sha'awa din kar yana wani wasa dai akwai sha'awa a ciki duk gabaki dai akwai sha'awa ruhi ko sha'awa wani dan sha'awa kala kala dai duk gabaki sunansa lahau kenan na manya akwai sha'awa amma la'ibu na yara duk gaba baki ya to ma'ana duk wanda zai yi wani abu ba dan yayi amfani da shi abun nan ba dan wai yana damu da ana wasa kenan a banda rabbul izzati to sai hikima ta rabu kuma akwai hikima ta rabu wanda ita ce muradin rabbul izzati a cikin yin wannan abubuwa duk gaba kida me hikima dan ya amfana abu ya amalu ya fa ga yana dan ya amfana abu shine duk aikin likita duk gaba shi zai nuna mana wannan duk Allah tabaaraka wa ta'ala duk wannan abu yana yin dan ya amfane mu shawar da Allah yana cewa manya sukan kasa bayan su gida uku kashi ɗaya ya dinga kawo arziki ya je ya kasuwanci ya dusa ya kaza kaza ya kawo arziki Allah ya ce ba ruwansa da wannan ma uridu minhum min rizqin
bana neman arziki wanda zai ya kara min arziki ko kaza kaza sai kashi daya shi ba zai ya ba wannan arzikin da aka go shi kuma za a sa obin sa shi zai yi cefane shi zai yi mulalu rodi shi zai yi kaza shi zai yi kaza shi zai shi ma shi ne dan Allah ya ce wannan ma ba ni da shi ba wuri da an yi kiri mu bana ne wanda zai kara min arziki bana ne mai ciyar inna Allahu wal razzaqu zu quwwatin mati duka baki ya shi wace to sai na uku Allah yana da wannan na uku su kuma akwai yan fadan wannan mai arzikin ko wannan alaji ko waye su ba sai su nemo arziki ba su kuma ba za su sai su bane ba su kuma amma duk abin da aka gama da su da alaji za a ci duk inda alaji yake suna nan duk to su kuma mai aikin su su kuma su kewa alaji kirari su kuma kirari ya aiki kun ga wani a ce dan talaka ai wanda ya talaka kai ka za ka za kirari shi to Allah yana da wayannan yan hadaran sa ga suna daga annaba su tattar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah akbar wala hawla wala quwwata illa billah kirari ga allah duka baki da har nan ba amfani allah ba su suka samu dai kusanci shedani ma san zancan kusanci yan tsadi sun ce me ladan mu muka nasara yace labinal buqarrabi kuna yan kusa duka baki da bare kusanci da rabbul izzati tabaraka wa ta'ala kuma inda ya dace da shi ka kai dai ka samu duk gaba gida to idan aka bi ta wata fasarar ayar duk gaba gida tana nuna girman addu'a ba dan addu'a ku ba da Allah ne zai dafa ko kuma ba dan Allah yana kiran ku ne dan ku yi imani laula anallahu yad'ukum ba dan Allah yana kiran ku ne ila ibadati izuwa ku bauta masa ba laysa la hajatun fi kabiru da wasu da bukata cikin halittan duk gaba ma karatul jinna wal insa illa liya'budu sa wannan ne kawai ya jawo duk gabaki da ya to gabaki da ba dan wannan ba da Allah tabaraka wa ta'ala bai kuma to duk biyan sun ka duk biyan sun ka ko kun ma ya abu bi kun rabbi laula du'a ba dan kiran ku ba ku da kuke in masifu sun karu duk gabaki da mutum sai wasa da gobe iya kira ko fa ba dan shi kiran ku da yake yi zuwa wallahu yad'u ila dayar sala Allah yana kira dan manzo Allah sallallahu alaihi yana kira hadi sabili ad'u ila Allah ala basirati bayin Allah ma magada manzo Allah suna kira ana wa man taba'an duk gashi suna yin kira duk gaba kida to faqad kazzabtum hakika alhadi kun qaryata ar-rusula ma'aika wal qur'ana kun qaryata qur'ani to me Allah zai da ku kaza kaza duk gaba kida bayan ya Allah zai damu da ku ya Allah zai bayan kun ƙaryata ma'aika kun ƙaryata sai dai tana daga rahama Allah tabaraka wataala ba wai so yake kowa ya halaka ba yana daga rahama annaba ma duka baki da su suka kowa ya halaka ba ya ƙarfin annaba za su kira tukuru har ba su dinga ganin takaitawa su ne duka baki da yana da hikima ta Allah ya ba wa kowa iya wasa da kaza kaza ya ba to gashi nan ya kira shi duk gaba gida amma dai Allah ya san duk abin da zai faru duk gaba gida ko to ya san duk abin da zai faru duk gaba gida to bakar kan zautu alhali kun qaryata ar-rusula ma'aika wal qur'ana da qur'ani to fa sawfa yakunu lizama ai shikenan ai azaba ta tabbata kawai tunda kun ki amsawa Allah kira kun ki amsawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun qaryata ma'aika kun qaryata qur'ani to fa sawfa yakunu lizama ai alazaba azaba ta zama wani wace ta zama ta lizunce ku kawai da kun gare ku fil akhirata alahira ba adama yahilluku bayan abin da zai same ku fil dunya anan dunya fa kutila min musa a kashe daga cikin su yawma badil rana badar 70 a kashe mutun 70 wa jawabu laula jawabun laula dalla alaihi ma qablahu abin da yake gabanin sa ya bada jawabin laula din nan shine kul ma ya abu bi kurrabi shine jawabin laula din da baki da wa taqdiru qadra din laula du'aukum ba dan addu'an ku ba duk gaba kida ba dan ma addu'an su ba ba dan bautan Allah ba dan kaza kaza ba da abin da zai faru ya fi haka duk gaba kida to zakara ya ambata fi akila hazi surata karshen wannan aya sifati ibadillahi sifofin bayin Allah ga suna wal khalqu halitta kulluhum dukansu ibadillahi bayin Allah ne walakin sai dai Allah yana nufi a wannan wurare ibadahul mardina bayin sa da yadda da su yadda to inda ho a wajen sa da aka ce ibadur rahman an aka ana nufin bayi yadda amma ko amma ba wa an zai zama akwai wanda aka yadda shi wanda ba a yadda da shi ba
ba wanda ya faru Allah baya so ba wanda ya faru ya karfin Allah duk gabaki da ba wanda kuma yake yin abu saboda Allah sai da za a yi da shi oh idan hikima ne hikima Allah ce kawai duk gabaki da sai dai ya yadda da wannan da falalarsa bai yadda da wannan ba kuma da adalcinsa duk dai nasa kana da kejin kaji kace a yanka wayannan a soya wayannan ko a basu fitar zuwa kwai wanne ka cuta diga din naka diga Allah ka ba mu falalaka diga baki da ya yadda wayannan da falalarsa ya yadda da wannan diga baki da gidan hikima gidan abu kuma ga hukunci nan ya ba kowa ikon bi da kaza fa alhamha fujuraha wa taqawaha wanda ya bi ya bi wanda ya kaza kaza diga magana biyu ce akwai mashiya akwai hikimar Allah tabaraka wa ta'ala to Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin bayinsa wanda ya yadda du'a wajen sa Allah ya fade su allazina yashuna 'alal ardi hauna sune masu tafiya sannu sannu akan kasa wai za ka daba hukumul jahiluna idan jahilai sun yi musu sun gaya musu abu mara kyau qalu salama su ce salama ayi salamatu sudurihim saboda kukutar zuciyarsu saboda kukutar zuciyarsu la ta'arraduna li ahadin ba sa bujura ga kowa saboda zuciyarsu kukutacciya ce zuciyarsu akwai lafiya a cikin suna da lafiyar zuciya to ba sa fito na fito da kowa wannan ba rauni bane yamshuna 'alal ardi hauna suna tafiya akan kasa sannu sannu qala ubangiji yace idza naza aka insan idan adam ya jaya da kai wa qala lak kalimatan qabihatan ya gaya ma magana mara kalma mara kyau to halatu ji ku kakka amsa masa kaba gaban ka ishiru fa innal kalimatal ula wannan kalma ta farko da ya gaya ma dinnan unta macece da ya gaya ma wa jawabuha amsa da zaka bata liqa'u ha shine namiji kuma yan sai a haifiya ya da yawa kuma yan sai daga kai shiru ka kawo daga shikenan ta zama a kimiya ba ta haifi komai ba dama so yake rigima ta tashi ko ko dama bai san ma rigima ta tashi ba ko ya faɗa ne kawai dan ya abu daga wakila amsa ba da aka yi kuma to shikenan yanzu an yi aure magana sa da magana shikenan sai ta haifiya a yayi kuma Allah ya san ina za a je daga bakiya farubama ta wallada nasulu da yawa ma ayaya suka haifu a tsakanin waɗannan maganganu guda biyu kafiru masu yawa mazmumu kuma ababan zargi fi sa'atin wahidatin a lokaci guda ya zama kuma abun ma ya kai da zubar da jini da kaza da kaza duk gabakiya wa idza lam tujib amman baka amsa ba batarta nasalha ka yanke zuriyar magana ka yanke fitinar gabakiya sai dai ya zo da wani kuma muradinsa bai cika ba duk gabakiya bali haza saboda haka asamtu aslam shiru shi ya muku guda to wai sun ce to haka ne amma wai sun ce wannan kaida ita ce kaida tabbatacciya amma wai sun ce idan bai fadan magana fara kunya ne kuma yana fadan magana a gaban jama'a ko a gidan rediyo ko kaza kaza wanda duk kaza za su dauka duk da haka to wannan amma ya ba da amsa ya fi amma mayar da amsa mai kyau wanda wannan wanda yake jin wanda kake so ka kai kanka sani shi kuma ga wanda ya faɗa magana ko ya sani ko bai sani ba tunda ai za mu zo magana jahilci ya kusan ka so duk gabaki da ila mutum ya faɗa abubuwa bai san me ba to wannan jahili ne duk gabaki da ba ku kuta ba ne duk gabaki da ila kuma bai san daraja abun ba ya san me kyau amma san wannan bai dace a gaya ba wannan abun ba duk gabaki da kila kuma ya san daraja abun ya san maganar ba su da kyau dai amma ya faɗa dama dai ya kokare ka ne duk gabaki da dai ya kokare ka ne duk gabaki da jibai mutanen annabi Musa inna Allah ya mu kuma annabi Musa faqara za mu zo da dalu a tuta kizo na mu zo a yanzu ya abu nan Allah mu kike izgiri da mu kala bismillah an kuna min al-jahili ina ne mazari daga Allah na waja ashe kai wani izgiri ma kai ma jahili bi hana kai malami bane bi hana ka san magana bi hana ka san daraja da amma me yasa kai masa duk gabaki da kaga yanzu annabi Musa ya fasara izgili ma jahilci ne ba ana da haka jahilci ba wasu rashin sani ko kaza hawa hawa ne wani yana sani ya san daraja san amma sai ba kuma izgili ne to yayi ma jahilci ko za ka ga hukumul jahiluna ba wai sai ma jahili ne wanda ya san bidin ba shi ne jahili oh malamin ma
sai ya ba jahilci ya yau dan ya wulata ka ta ganye ba isbidi dan ya ba kaza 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 a ta take runa ga Allah alhamdulillah an kuna min al-shahi duka bakiya to malamai suka ce wayannan kaza kaza to idan mutum rubuta ya rubuta in a radio ya fada duka bakiya a shigar radio a kawo mai kyau kaka kawo da rigima sai ya sa su daya kowa hayaniya su yake fada don ka an jahili ya fada kuma ya likice ko haya ne saka ce a'a wallahi kaza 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 shi kaza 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 shi in ka gane ma so yake ma ya hada ka tafiya kai aikin ka so yake hana ka ci gaba duk da baki ɗaya ma shiru shine kashe shi shiru shine kashe shi duk da baki ɗaya dama so yake kai magana to kai shiru din ne shikenan ka yi maganin sa dinga baki da cewa yana cewa ka tudu hun sabara zan kashe su da hakuri da kai hakuri yesu mutu da hakuri wani mutum a ita ce cin ribarsa dinga baki da da ce ana fara shi yanzu abokan mu da su wayo mun kare shi wayo ka tsaka kai ma na ka wayo mun shi kai mun tuna ta faru har da kai shi ko yake ba shi da to shiru a wannan to malamai dai suna nan da amma dai shiru dai shi ya fi kuma bare wanda yake da wani abu a gabansa wanda yake da taraki da tafakkuri da tadabburi da waye a gabansa duk da baki da to mun gode Allah tun daga zamanin muhajjin min al-arabi yake tun da ya fito har tana ga yake cewa to su baye ku ta aiki duk wata shigo ana fade ta kuma na ba da amsa akan duk da baki haka zamanin shehu rabbi yake cewa madarrad wa madar inkaru wa madarrad wa madarrad alai inkari ya kare raddi a ga inkari ma ya kare kullum mai mai ta abinci yake shi wanda zai zo da inkarin abinda wanda suka faɗi inkarin jiya ya zo da kai ma da zaka bada amsa abinda wanda suka faɗa jiya zaka bayar to kuma ku da wani aiki ana cewa tarihi ya mai ta kansa an ce tarihi ne kan mai ta kansa ya zama mazhala ya zama shirme ashe ba ku da ci gaba kenan sai kaga wata magana yadda ta shekara 60 da shige har yau da ake mai ta sai wani abu da na shekara 60 da ya shiga ayau shi a hayyau wani shekara 60 kenan ba a ci gaba ba kenan duk da baki da to wannan kenan da aka suka ce dai shiru shi ya fuku da Allah ya faɗi kuma sababin su wallazina la yad'una ma Allah ilaha akhar wa la yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq Allah ya zo illa man taba sai wanda ya tuba sai a tawbatu tuba ta jibbu ma qabla tana yake abin da yake kafin sa tana rusa musulunci yana rusa abin da yake kafin sa tuba yana rusa abin da yake kafin sa duk da baki da kuma tawbatu tuba maqbulatun karbabiya ce kada'an ayyake duk da baki da wallahu tabaaraka wa ta'ala ubangiji mai girma da daukaka yubaddilu sayyi'atil abdi Allah yana canja mummunan aikin bawa idza taba idan ya tuba hasanatin kyawawa duk da baki da to manyan adiru wanda yake da iko an yi baddila sayyi'ati ya canja muna na hasanati sama kyawawa ya kadir mai iko ne an yi da'ibal hasanati ya dada ninninka ba hasanonin duka baki daya Allah mai iko ne to ya ninninka ila ma la gaya talau izo abin da bashi da tikewa bashi da karshe Allah ya faɗi sumofin su ne wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru suna wanda an sunciyar basu karna ba basu wato auro ba duka an infaqu fi sabilillahi ciyarwa cikin hanya Allah ya jibul adala fihi aya ta ce ya dace ai adalci a cikin ta tsakatsaki ma'ana adalci a cikin ta alwasada tsakatsaki wala tubazzir tabzira kake almubazzaranci almubazzaranci wala tajal yadaka maghlulatan ila kakuma ka hannun ka daure ta a wuyan ka kukulu ba ka miƙawa ka ce an sa ma an kwa an jawo hannun an sa a mushi inda bai iya haka bai iya haka shi kenan ba shedanin mai wasar wasan da kai buro ne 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 ko baba sai a faɗa ni ja ana miƙo hannun ka ya ce baba bai san a miƙo ba sai dai ungo ce za ku yi ungo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na lalla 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 na
sai dai a ce ma ungo ce da ku ungo eh mi ko hannun sa to wanda yasa ya dawo magaruna ta alawa kafa wanda bai yin haka kaga kamar hannun daurariya ce kenan diga to kakka kakka ya haka ka kuma ka zuba abubuwa daga wada kakka zo kace an ce wanda yasa daga Allah zai mai masa niko gashi da yanzu ba sai rasawa nan yake ma'ana kuma kada tauhidi to ba yadda dan kulli al'afu ya tsalo na kamar rayin ku ko kallon abu dan abin da ya rabu abin da kuka gama amfani da shi ku ba duka wai kakka la ta'kiran nan ma'ruf kakka gaula kancin abin da zaka bayar komai kankancin sa ka dan yafi babu duka baki da amma wannan ba manya ake faɗa ba amma yan bai Allah su ba ko da sun zama su da komai din duka baki da sun san dai taska Allah cikakkiya ce kuma Allah bai lawaci ne kuma masani ne zai ba su da yawa duka baki da to Allah ya faɗi wannan duka baki da ko ya faɗa qalu malamai sun ce al-israfu barna cikin ciyarwa duk infaki an tudiya kullama indaka ka bada duk abin da yake wajenka au jullama indaka ko ka bada tilin abin da yake wajenka ka zama danka dan ne da kai shawa ce amma ni a wajena bal israfu ni ko barna a wajena an tudiya fi ghayrillahi ka ciyar ba a cikin lamarin Allah ka ciyar da kwabo ba a kan lamarin Allah ba a cikin barna to kai yanzu kai israfu ka ciyar da kwabo ba akan lamarin Allah ba amma man anfaqa li wajhi Allah amma duk wanda ya ciyar dan zatin Allah walau kana jami'u mali ko dukiyar sa ne fa zama hamdu wannan shine abin nema ma ya nuna imanin sa ya nuna layyar sa a cikin Allah ya nuna abu wannan shi ake nema fa kan anfaqa Abu Bakar sai na Abu Bakar radiyallahu anhu ranar Tabuk ya zo ya ciyar da jami'a mali dukiyar sa ya kawo manzo Allah ya ce mai karage shi na far Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Umar rabbi ya karin me ka bari na ba girinta abin Allah ya ce Allah ya maka albarka ko a iya imanin sa duk ga baki da walau kana israfan da barna ne abin da sayyidina Abubakar ya da manzo Allah zai kyale shi akan barna sallallahu alaihi wasallam lan ha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a e wani an kuje kai wajenka imanin su ba irin naka bane duk ga baki da amma manzo Allah ya tabbatar da shi akan abin sa walakin lama kana fi zati Allah sai dai da zaman to a cikin zatin Allah ne ma'ana dan Allah ne hala ne sabi israfu wannan ba barna bane wannan an faka shi albu wanda ya ciyar da wani abu kalilan komai kankantar sa fi ghayrillahi ba dan Allah ba hala israfu to wannan shine barna wa hadha wadi wannan ba sarari yake duk ga baki da misali insanun yasulubu ahadan dai wani mutum ne kaga zai ba wa daya bashi laysa inda ushewa shi ko da za a bashi bashi nan bashi da komai ba ran da zai biya duk ga baki da ahadna law arada an ya qarda ahadan ayyu da ya nufin zai ba wani rance laysa inda ushewan can kuma bashi da komai a wajen sa mana kullahu mai zamu bashi shawara sai mu ce la tafal kakka sake ka bashi la ya qadi ka ba zai da ba da shi ba laysa inda ushewan mun sadaka zaka bashi ba sadaka amma ne bashi rance ne to za a ji ku a koti bashi da komai haka da haka banki ba ta yi da haka ya kawo garanti ko sai ka ga abun da za ta rike a hannun duk gabaki da sai ka jingina da ake cewa duk gabaki da la tafa la ya qadika laysa inda hushaw wa ghayrullahi to shi to tunda wannan ita ce kaida kai dan kan ka san wanda ba shi da abu ba za ka ba shi ba wanda zai iya biyan ka shi za ka ba wa to ashe wanda ba shi da abu shine wannan Allah wannan alheri to shi zai ka zuwa kudin ka a wajen me zai dawo ma da shi babu amma wajen Allah shine mai arziki shine kaza zai biya ka ma har da kadi an ga dai idan mutum ya baka bashi ka ji dadin ba wai bashi da ruwa yace ba amma an ka ji dadin tasarrufin da kai da shi ko nawa ka kara ma shari'a ta yarda wannan ba bashi da ruwa bane bashi yace yana so ba bashi ka bashi kuma shi ma ya karba duk ga baki da ka ce sai ya kawo ma ko biya a kwabo ne duk ga to wannan shine wata magana duk ga baki da to Allah tabaaraka wa ta'ala shi an bashi bashin ma man zallazi qurdallahi qardan hasana fayda'ifuhu lahu adha'an katiran Allah zai dinka ka sabida mu al'adar mu an yi dadalin ka bare rabbul izzati duk ga baki da kaga wannan dan ka ba Allah ko nawa ne ko dukiya ma ai sallama na ran sun ce ba ai wa Allah yaudara amma ne wa Allah kissa ba ai wa Allah yaudara amma ne wa Allah kissa me ya gara asalin yake ce ina ya gare shi sai aka zaka amma kisa yalla kana da bukatar 100 wajen Allah sai ka ga almajiri yana sarrafa kace almajiri zo ga 1000
Allah ka bani kai ka riga dubu dai kai Allah ya kama dubu dai amma Allah yana so diga baki da wannan ba nau'i ne na ba ko kuma diga baki da amma Allah ya dace diga baki da kai gashi ka riga wannan tsawo sai da Allah ka miko da yawa diga baki da kisa kenan wannan diga baki amma ba yaudara ba diga baki da Allah ya gode wato Allah ne kai rufa tun ba diga baki da to tunda wannan shine kaida ko tunda shine kaida ko wa ghayrullahi to wannan Allah in kana mawjuda in mun ce ma sababbe ne tunda samuwa ta samuwa kan ruwan kan titi diga baki da ko wajibul wujubi dai shine wajibul wujubi shine Allah tabaaraka wa ta'ala amma mu intiradin zai yiwa kuma annabi ya ce dai a bace muke diga baki sai randa muka muce ne muka farka nasu ne amma fa amma tu in tabo randa muka muce ne muka farka to haka dai da bace ka ai diga kawo muhiddin man afsara khalqa kasara faqad taraka an hijab wanda yaga halittar nan kamar ruwan kan titi ne wanda ya tsallake wa hijabi diga baki da diga baki da to ghayrullahi wa nan Allah wa in kana mawjuda ko da ya kasance sababbe hadisa inda hushay bashi da koma su ba suna ga rayuwa ta zama ba dan ya tsaya ne billahi Allah ya tsaya da zatin sa shi ko kome ya tsaya da Allah ya tsaya billahi la hawla wala quwwata illa billahi ya tsaya da Allah duka baki da to ashe mai da nasa na kansa duka baki da to in kana wujudan ko sababbe ne falasa inda wuce bashi da wani abu to man adali ghayrullahi duk wanda ya bayar ga wani Allah faqad asra ashe ya barna ya bada inda ba muqabal ba abinda zai zo kenan duka baki da wa man adali lillahi duk wanda ya bayar dan Allah walau ada kullama inda ko ya bada duk abin da yake wajen su fa sallima ya kubuta min al israf daga barna duka baki da wal infaq ciyarwa ne la yujuzu ahadan bai gagaru kowa ba ciyarwa ba ta gagaru kowa ba duka baki da ko iyalin ka ciyar niyya sai ta sa yana dan Allah ko iyalin ka bari ka yarwata iyalin ka danka nike musu ido da ganin nawani ko daga kwadayin wannan gida duka baki da ko kuma tunda dai an ce dan Allah to bari mu fara da na kusa da ni in ba iyali na Allah na ba su danka yayi Allah ya karba ya kula dama duk akan ku fitar da shi waje duka baki da to sannan kuma ka fitar da shi wallahi ka ce da iyalin ka ma kai dan Allah tabaaraka wa ta'ala la yuzu ahada wal a'mali bin niyyat ayyuka didda niyyan in ma baka yi sadaka ba to yi zakka kaga ne zakka wajibi ce ko ai zakka wajibi ce to daure da ciwon zuciya da wai fitar da ita kana ganin wajibi to shi kana ka zama mai sadaka ka zama mai ka ba da wajibi kuma ka yi sadaka duka baki da yana daga girman addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ahmad Sharqi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufawa marwata asiri duk sun yi dai da marwata da masu kyauta duk sun yi dai cikin ba da zakka duka baki da yanzu za a gane wai marwaci ko wai tunda dai dindan kowa tunda wata wajibi ce ko mai ruwa ka yanzu dole ce duka baki da in akwai abu in lokacin abin yayi in abin ya kai darajar da za a bada shi duka baki da darajar da za a bada shi wannan yake jawa wanda suke ta tsanantawa akan zancen fidda kai wanda suke tsanantawa akan zancen fidda kai bayan irin halin da ake ciki wanda ba shi da hali azumin sa yayi lafiya kalau ba shi da abin da zai bayar ci zai yi ba zai bashi abin da zai bayar bayan fidda kai duka baki da ba komai akan sa duka baki da in ka duba mazhabobi ba ai akwai mazhabo ma da suka ji dama ba za ka yi fidda kai ba sai kana da misali sai kana da abin da ya kai zakka zai duka baki da wani suka ce a duka baki da to amma mutane wani sun suna a gigice suke shi dai ba shi da ko da abin da zai ci kuma ana nazarin can fidda kai fidda kan nan kuma hadda na yayan sa hadda na waye hadda na kaza ba komai a kan kai azumin ka kuma lafiya kalau ya tafi ga Allah duka baki da da irin wayannan maganganu ka ga an takura wajen fidda kai ka ba azumin ka yayi ba ka da shi duka baki da ba ka da shi duka baki da da haka wani suka ce ka iya ɗaukar da kan ma na ƙarshen da za ka bayar ranar sallah ɗin ma ka ba da shi tun farkon azumi ka ba wanda ba shi da shi ya ta ci duka duk fidda kan ka yayi duka baki da to madalla irin wayannan kenan to in ka ba wa iyalinka ma yanzu man adali to tunda dai niyya ne awwaluhu farkon ciyarwa
farkon ciyarwa dan Allah an tasna abaitan tasunu kiji ka gina gidan da zaka zauna ka ciyar dan Allah sai ka zauna kayanka wannan ne farkon ciyarwa dan Allah ka gina gidan da zaka zauna kai sadaka dan Allah diga Allah kuma ya baka lada diga zaka yi sallah zaka yi ibada zaka tana tsalaicin ka zaka kare kaza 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 kai iyali zaka kaza to farkon ciyarwa dan Allah ka gina gidan da zaka zauna a ciki an tas na alibasan talba haka ciyarwa dan Allah ka dinka rigar da zaka sa da ta zuwa juma'a da ta zuwa idi da ta fita cikin jama'a da ta zaman gida da ta gona da diga baki da ka dinka rigar da zaka sa da ta ƙari da ta zafi zamanin ɗari ga irin kayan zaka zamanin zafi ga irin zaka sa in zaka je wajen jama'a wajen biki ko wajen rigar da zaka sa san ranar juma'a ga rigar da zaka sa fara haka kuso ranar juma'a fararen kaya sun ka zama alhaji fararen kaya ka ranar idi kuma an fi son baƙaƙe masu ɗan duhu duk gaba ɗaya zai yi ko can ko kora ko dai wannan iri da yamma baƙaƙe ne amma ranar juma'a an fi son bari diga wannan ba wai dole ba ne an so abin da aka so duk gaba ɗaya to haka ciyarwa dan Allah ka ɗinka kayan da za ka sa duk gaba ɗaya shi ma wannan ciyarwa ne dan Allah duk gaba ɗaya yawa sannan ciyarwa dan Allah loma da za ka sa a cikin bakinka da loma da za ka sa a cikin bakin iyalanka ita ma ciyarwa ce dan Allah duk gaba ɗaya sai ka taya kawo shanu da raguna tana ta ciyarwa dan Allah iyalanka su ci lafiya da daɗi da kaji duk gaba dan Allah duk gaba ɗaya wai ka fita da shi wani waje ne zama dan Allah duk gaba ɗaya matar Abdullahi bin Mas'ud ta fitar da auren zinarin ta tabi manzo Allah ya ce ai sadaka ta wajen rike ta yace ke ya akai yace ai sadaka yace mi boss na mi boss ce bayan kai ne miji na kai zaka ce da yace ke mi boss na ni ne babban wanda zaki ba wa sadaka yace wallahi ina jira tabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zo ta sallama Usama ta fito tace ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ina so shi manzo Allah ya ce ga Zainabu ta zo ta manzo Allah ya ce Zainabu bin namu suna da yawa ce a cikin Zainabu daga baki yace mata Abdullahi bin Mas'ud ce ta shigo gashi na fitar da waro zan yi sadaka amma Abdullahi bin Mas'ud ya ce wai sheda ce manzo Allah ya ce wallahi sheda ce da yake bashi in ga kika ba wani shi kuma ga kamun kike fara ba wannan ba haka ya fara wallahi da yake bashi wai misali abokin yake ba wani sadaka shi kuma mutum yanzu ba shi da abin da zai kace ba ne zama zai yi rana kuma wanda ta ba shi yaje ya kwaso ta in ya ta ba shi ma zai kawa to kila ita ma abin da ta tsoro kenan to yanzu ai yanzu wanda ya kawo ba naki bane wanda ya kawo ba naki bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ana dafa nama akan tukunya sallah daga mu tukunya tana ta zuwa baka da nama sallallahu alaihi wasallam shi ko da aka yi abu sai aka ba shi abincin kawai ba nama diga sun zala ce yaya ne kai sallallahu alaihi wasallam ya nama kuna dafa nama ne ko kuma da sai suka ce ya rasulullahi sadaka ce aka ba wa barira ita kai ba wasu barira sadakan nama ne aka ba wa barira kai ko aka cin sadaka sai manzo Allah ya ce sadaka a wajen barira ni kuma kyauta an barira ta ba sallallahu alaihi wasallam to wannan da yaji shi ne ko mutum shi ya samu abinsa ba ta hanyar alheri ba kai in ya baka kai ba ruwanka a ciki hisabin sa yana wajensa kai kaza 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 bare kuma addu'a da zaka masa da baya kaza kaza sai ta zama ta fanshe wannan duk da baki daya to wannan shi ne to haka mutum ya sa loma a bakinsa ya sa loma a bakin iyalansa shi ma ya yi sadaka yana daga bayin Allah yanda suka ɗora tukunyarsu har ba su ɗora tukunyar sadaka a yanda suka sa kaza a bakin sa za su ba wannan sadaka yanda suka kaza kaza to sai arzikin su ya dawoma ji yayi komai amma ba wai ma'anar sadaka kai ka hana kanka kawai ka fita ka je ka ba wani shine sadaka ba kai ma kanka sadaka ne iyalinka ma sadaka ne duk gaba gida to da za ka sa a cikin haka huwa fi sabilillah hatta luqmata hatta qulluma taj'alha fi biyar ra'atika hatta za ka sa a cikin bakin matarka ko wannan shi ma sadaka ne duka niyya ne ita take sa yadda ko wani aiki tare da niyya ne to wannan kenan sai idan muka biyo wa'annan sufofi masu kyau da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa na ibadur rahmani
Allah ya sanya mu a ciki idan ibadar rahmani dinga baki da kan Allah tabaraka wataala ya ce musu ibadar rahmani bayan ubangiji ne ar-rahman mai rahama maganiya rahama sifa ta yafi ganiya akan rahimiya ita rahimiya ke kantacciya ce ita rahama ta ga wa rahmati wasi'at kulli shay rahama ta isar da ta gando komai duk ga baki da yanzu ubangiji ya danga wa'annan bayinsa da wannan sifa ta su ta rahamaniya bai ce bayin duniya bane su ba ibadar duniya bane ba bayin duniya bane su ba bayin shedan bane su ba bayin san ransu bane su ba bayin kansu bane duk ga baki da duk da bayin Allah kowa ma bawan Allah ne da su ibadar rahman din duk bayin Allah ne da shi wanda abu amma wannan wajen samarwa kowa bawan Allah ne haka Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da shi sai dai da yawa kuma akwai wanda sababu ne amma ba ɗan Allah ya raba su da rahamarsa ba su ba ɗan ba na rahama bane su Allah ya hada su da azabarsa da adalcinsa tabaraka wa ta'ala su ba ɗan rahama bane duk ga baki da to ashe wannan rabawa da ubangiji ya wa'annan bayi da wannan sifa ta rahama dinnan rabawa ce ta girmamawa rabawa ce ta falala ta Allah wa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sumanta su da wannan sifofi kuma Allah ya faɗi gurbin wannan rahama din wannan rahamar da ya ba su kowane abu wani abu yana bayyana ta wannan abu idan ka riƙe zikiri kana ta zikirin Allah za a ga natijar wannan zikirin za a ga amfanin wannan zikirin a'udhu billahi idan mutum ya riƙe zage-zage ya riƙe sharri za a ga natijar wannan za a ga natijar wannan duk komai ana ganin natijar abin da aka rike to natijar da su wannan rahama da Allah ya hada su da ita suka zo ibadar rahmani shine suka samu wannan abubuwan 12 wannan abubuwa 12 din da Allah ya saba ta su da sifa suka ibadar rahmani amma wannan abubuwa 12 natijar rahaman nan ce da Allah ya saba ta su da ita suka samu saboda tsabar rahaman nan suka ji kan komai ma ba sa rigima kaga ka bada amsa ma yana da kyau amma su inda suka tsaya la hujjata bainana wa bainan ba hujja saboda sifar wannan rahama da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su to wannan kenan suka sabanta da wannan wanda shine gurabun wannan rahama din kebantacciya da Allah saboda ita ya sanya su kebantattun bayinsa ma'anar wannan magana su bayin Allah ne karbaku shine ma'anar ibadar rahmani da Allah ya san su ibadar rahmani kaman ya ga mana su bayina ne karbaku shikenan bayina ne karbaku sannan kuma ga su basu daga gabaki da wannan kenan su bayina ne karbaku Allah tabaraka wa ta'ala ce yana daga cikin gurbin wannan rahama din nan tafiya su da nutsuwa suke bai hana suna sauri ba tafiya da nutsuwa ba wai shine kakkai sauri ba kai la kakiya ba shi ba haka ake yi bai hana su amma suna tafiya da kankan da kai ba da alfahari ba ba da riya ba ba da girman kai ba ba da hawa kan wani ba kowa banza ne sai ni ne kadai na kirki duk ba saboda me saboda sun ga girman ubangiji sun ga girman ubangiji da wannan sifa ta sa ta rahmaniya din wannan shine hakika muhammadiya din wannan sifa ta sa rahmaniya din hakika muhammadiya din Allah tabaraka wataala da ita ya halicci komai da ita ya halicci sama da dukkanin tararin da suke sama duk mun yi maganar kayan sama da ita ya halicci kasa da duk abin da yake kasa da ita ya halicci abin da yake tsakanin su na daga iska da teku da waye daga baki da daga baki da yanzu me wannan wani girman kai kai sai kai masa in ya je ho ma dan wani dutse dan kadan a sama shikenan sai zo ya tarwatsa inda kake tarwatsa daga baki da bayin sa ma gashi nan sun yi hukuntocin da an aka dan je ho wani makami yanzu ya za ka kaman ba ayi ku ba daga baki da to yanzu ubangiji me wannan daga baki da wata rana ana ruwa sama ta yi kugi gugu sai na amurai sa kuka
sai same shi kai yaya kugin sama ne ba ice na san kugin sama tuna ne wannan kugin rahama ne ina kuma kugin azaba ne abin da na tuna ke wannan ruwa ake mana rahama shi take sauka amma wannan kugin gashi kuma kai wannan kugin sai kaliko to ina kuma azaba shi take sauka Allah ya kiyaye barka Allah sa to wanda ya san wannan wa zai wa girman kai wa zai wa girman kai dan wani wai kuma Allah ba sai ya yake ka ta can waje ba da ji da an dan gota ma da yawa ta jijiya kuma yanzu yanzu sai ya ga wai da kake girman kansu za su tallafe ka ni gaba ki da ai kaga ban ta girman kai dubbe ta so ba to saboda sun san girman Allah da kwarjinin Allah sun ga kibriya da jalalu na Allah duk wa'annan ma gurbin rahama din ita rahamaniya da akwai rahimiya akwai malaka kaza a ciki haqiqa muhammadiya din haqiqa ahmadiyya sa haqiqa zatin sa haqiqa kaza kaza to duk sun Allah ya ba su wannan duk gabaki da ina wasa a wajen wayannan ina yi wa wani alfahari a wajen da haka za ka ga wayannan suna da haƙuri suna da dandan da kai suna da ƙarfi in ka tabo su yanzu shugaban wayannan sayyidina Ali duk wannan sabobin da aka faɗa yana da shi amma kuma in ka tabo shi ka cika tiki zai kama kai karya kuma ya tabo Allah a zauna lafiya ya kama ya karya ce dan ka san dai ba wai abu ba amma kuma dai do Allah a zauna lafiya kuma koma inda nake duk da baki da to haka sai Allah ya kiyaye abin da zaka tabo bawan Allah wata rana ya tunbe kuma a bala'i ya samu Allah ya kiyaye wannan duk da baki da amma fa kafin akai wannan abin da yawa za a shige banguna da yawa duk da baki da to saboda ganin girman Allah kibriya nan girman Allah da daukakan sa duka sai ran su tai abu duk da baki da rayukan su ta nutsu duk da baki da ta zukatan su ma da jikin su duk da baki da mutanen da in an ambaci Allah ma yanzu haka idza zikira wajilal qulubuhum da haka sun tsoro ya kama sun yi fada'i sun yi kaza ka albato kawai ina kuma sarrafe shi tabaraka wa ta'ala to dan haka da haka yazo a cikin hadisi mumini mutum ne mai sauki mai taushi mumini mutum ne mai sauki mai taushi kamar raƙumin da yake da asirka a hancinsa asirka wannan igiya da ake huda hancin raƙumi ko a huta hancinsa ko ba san da yake da asirka yana da sauki a kansa dan da ka kama wannan zai ji zafin wannan hancinsa da yanzu yana da abu duka to haka mumini yake inji manzo Allah sa shi mumini kamar raƙumi ne mai asirka a hancinsa duk gaba gida da an ja zai bi a zauna lafiya nasa kuma nasa da an ja zai bi duk gaba gida to jama'a haka muminai suke ina mu muhsinai duk gaba gida ida mu zakirai masu tafakkuri alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna kullum a daga cewa ni rigima duka duk mu ba wayannan karatu tuka mu bi dan shirme sai dai mun yi rigima ne sannan muka isa mu kwararru ne duk gaba ki da sannan muka isa mu kwararru ne duk gaba ba haka bane yanda karatu yake yanda al'ada yanda bayan Allah suka tafi duk gaba ki da haka duniya ta fi lafiya duk gaba ki da to haka mumini yake duk gaba ki da ba za a ce kun lalata hanya ba kun zama kaza ka gwara wannan gwara kai duk gaba ki da wannan shi mumini kamar raƙumi ne mai asirka a cikin hancinsa saboda in an ja sai ya ja in an sunkuyar da shi sai ya sunkuya duk gaba ki da da abin da aka wanda shi ya ce na yarda duk gaba ki da kuma ya zo a cikin hadisi mumini kamar raƙumi ne in an ja sai da mumini za ka ga abu tsoro ne da ka ga mumini za ka ji tsoronsa da kwarjini da kuma amma da kayan amma'amala ya ga ashe ma shi ne yadda na ji tsoron da nasa Abrahata sarkin Habasha da ya zo ya kawo yaƙi maka ya kwashe raƙuman mutanen maka ya kwashe raƙuman Abdulmuttalib raƙuma 200 ya kwashe su duk gaba aka za a ga Abdullah bin Sarkin nan da ya kawo yaƙi da zo ya rushe Ka'aba gashi nan ya fashe ma raƙuma Abdullah bin Sarkin ya ce raƙuma na sai ya ban kaya Abdullah bin Sarkin ya tashi ya shi aka zo aka ce ga sarkin makan ma gaba ki da ɗakin ma hannunsa ya yi gaba ya ce a shigo da shi ana shigowa ya tashi ne daga kwarjinin Abdullah annabi yana cikinsa
يقولون أن الشيطان كان يقول لك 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 raqumin nan shine na kada dakin nan yana da me shi wallahi bazan bari ka kusa ma ba ina ma kowa zai imani Abu Dali ina ma kowa zai wannan imani raquma sune na amma dakin nan yana da me shi wallahi bazai bari ka kusa ma ba ya bari a kusa duk gabaki da yanzu sakaci ne yasa ai maka wannan ko ka tsaba yaqini ne da me dakin nan bazai bari ba kai ka san wannan abun akwai me shi duk gabaki da ira wallahi mai dushin na ba zai bari ka musa mashi ba ba ni na waje bismillah duk gabaki da a ce kai rawance kai kaza duk gabaki da wannan kaga ana koya mutane su bar kokari su wallahi mun koya mutane su bar kokari ba amma mun koya mutane su bar su zauna lafiya su nema abincin su nema halakin su sai kuma wata wasu ma Allah Allah wannan kuma la haula wala quwwata illa billah alil azim ah wai dan kallon ai kutuna ko ka a ce mutun yayi rago ba to haka mumin yake kamar raqumi ne yanzu raqumi da girman nan nasa da kwantinan nasa amma dan yaro kadan sai kama aka lasa yaja dan yaro kadan sai kama aka lasa dan yaro kadan sai muna karanta a jarida ba amma ne magana jari ta da muna yi makaranta cewa kera ya saci raqumi kera ya saci inge ya kai raqumi ya dinga binsa ai dai shi garami raqumi ya kai ana dinga ke da mai raqumi yanzu ya ga akalar ta shiga rami ya san era ne ko wani abu ne dan ba ko gafiya ya da akalar kuma raqumi ya bishi wannan isa saukin kai amma kuma take anan ka san wannan ka zo mar da fituna ya ta karfin ka raqumi kam dinga baki amma kuma ga yanda yake to haka ya ta bayanin Allah da sai go mu ci gaba da alheri ne babba Allah ya sa mu na daga cikin ibadar rahman barka annabi sallallahu alaihi wasallam mu kai ma ibadullah duk gabaki da dukkan ku ibadullah ne amma zaman na kaskiya ne sunan ya yi tajalli a cikin a cikin salatu bat amin